Assalamu alaikum warahmatullah, jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyo namu a wannan tasha tamu ta Kaugama Tech. So dan wa idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar kararrawa ka zabi all. Hakan shi zai baka dama da zarar mun sake bidiyo YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, yadda zaka sai subscribe, wanki da kuma watch time hours 4K. A cikin wannan bidiyo insha Allah rabi mun kawo muku a wani site ne, wannan site din mai wannan tasha ta mu a Kaugama Tech shi girgiri wannan site din domin saida wa yan uwa subscribe, wanki da kuma watch time hours 4K, wanda a sanin ku ne YouTube suna da dokoki wanda dole sai ka cika subscribe, wanki da kuma watch time hours 4K kafin ka samu damar yin apply na channel naka har ka fara samun kuɗi da YouTube. To shi yasa muka duba da wayannan dokokin da YouTube suke da shi, muka samu muka yi bincike, iya binciken mu muka gano muku wani site da zaka saya subscribe, wanki da kuma watch time hours nan 4K, wanda YouTube ma ba za su gane cewa wannan subscribe na ka saya na saya bane, ba za kuma su gane watch time hours nan na saya bane. Kai dai ka bi mu a number mu ta WhatsApp domin ka je ka yi mana magana idan kana buƙatar wannan subscribe, wanki da kuma watch time hours 4K din. Sannan masu page ma ba a bar ku a baya ba, muna sai da following Facebook page, sannan muna sai da wato following Instagram, muna kuma sai da following Twitter. Duka a cikin wannan site din muna sai da abubuwa daban-daban da kuke kallo. Kai dai kawai ga number mu na WhatsApp nan, kai mana magana akan abin da kake bukata insha Allah rabi. In kai mana bayanin wanda kake bukata insha Allah za mu saida ma a farashi mai sauki daidai da aljihun kowa da kowa. Insha Allah kai tsaye mun wato kawai kai tsaye ka dau number mu na WhatsApp nan, kai mana magana kai tsaye ka faɗa mana abin da kake bukata insha Allah za mu saida ma shi a cikin farashi mai sauki daidai da aljihunka. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Sannan da Allah kada ka manta ka daure ka danna mana alamar like a wannan bidiyo. Mun gode.